alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muslim Sani Umar. Gaskiya bayan kantin kwari da nake harkar jallabiyoyi, ita dai na fi ba da ƙarfi kuma akan ta ne shura akan ta aka sani. Amma ina harkar kayan provision. Ina da supermarket a nan kawo titin lambu. So akwai kayan provision da muke siyowa muke ba da sari. Da kuma haka ake zuwa ake siyan ɗaiɗai. Sannan banda harkar provision yawanci idan an ɗan samu filaye haka ko gidaje haka wanda ba su fi ƙarfi na ba haka akan yi min talla na siya. Wasu a gyara a sa haya wasu kuma a siyar. Amma dai gaskiya na fi siyarwa. Idan na siya nima idan na ɗan samu wani ya bani riba to sai in siyar masa. To kusan dai wayannan harkokin guda uku su ne ƙarfin harkar da nake. Jallabiya, harkar provision sai kuma ƙasa. To kusan mutanen da suke aiki a ƙarƙashin kamfanina sun kasu gida biyu. Akwai waɗanda suke ɓangaren provision. Alal aƙalla ba ƙasar ba akwai kamar mutum 5 a provision waɗanda su suke kula da wannan harkokin provision ɗin. Akwai ɗaya daga ciki asalin sama almajirin gidana ne. Yana mun aikace-aikace to gamsuwa da gaskiyarsa da amanarsa sai na ce masa to ba wai iya ka tsaya ka riƙa mun wanki da guga shine abun nan ba, ya kamata kai ma ka koyi sana'a. To da shi ma farko daga wajensa na fara samun idea in buɗe provision. Na ce wace sana'a ka iya ko kake sha'awar kai. Sai yake ce mun ya taɓa zama a shagon provision. Na ce yanzu aka buɗe ma za ka iya zama? Ya ce eh. Saboda haka na samu wani maƙocina yana da provision, Alhaji Iliya. Ya ba shi training. Bayan ya ba shi training sannan kuma muka zo muka buɗe harkar provision ɗin kuma a lokacin muka yi sa'a muka buɗe ta dab da lockdown. So kuma na samu access na samun kaya. A wannan lokacin za a ga dai kasuwa ba a buɗe to akwai baban abokina yana da sitittika haka irin a jasa. Saboda haka sai mu yi waya da shi in je store ɗin su bani kaya mu kuma mu zo. Ma mutane suka yi ta mamakin a ina gari a kulle muke samun kaya. To za mu zo mu zuba a nan plaza ɗin kayan provision don ba na mantawa kusan mutane wasu daga ɗorayi wasu daga gurare da dama za a ba su labarin cewa ana samun kaya na sari a guri kaza. To alhamdulillah kamar yadda ka sani kowane abu na jarabawa wani kuma yakan zo masa kamar ya taking advantage. To mu a lokacin sai muka taking advantage ɗin corona muka ta ciniki. Saboda za a zaga ko ina a rasa kayan za a zo gurin mu a samu. Kuma ina siyarwa zan yi wancan shi magana zai dawo ya abun nan. To kusan a takaice ba na son in zurfafa da a ɓangaren provision akwai yara kamar kimanin guda 5. Akwai dattawa ma a ciki waɗanda sun yi jika da ni. Amma haka cikin hukuncin Allah ake a mu'amalar da su kowanne ake ba shi girmansa daidai gwargwado. Tun daga falala ce daga Ubangiji za ka iya ganin mutum ya haife ka ko ya jika da kai kuma yana aiki a ƙarƙashinka. To wannan ba zai sa ku samu wani misunderstanding ba. In shi ya riƙe girmansa da shekarunsa ya gane cewa abinci ya zo nema kai kuma ka ba shi girmansa a matsayinsa na babba. Amma kuma a ɓangaren abin da ya shafi doka da oda na yanda za a ci gaba da tafi kantar da wani abun kai ma kuma sai baka girmanka duk da ƙanƙantarka tun da wancan fifikon da Allah ya baka. Sai kuma ɓangaren harkar kantin kwari ita nan gurin alal aƙalla ba ƙasar ba ina da yara sun kai kusan 15. Saboda guraren akwai main branch sannan kuma akwai kamar depot haka za a ce ko head of abin nan depot. Akwai main branch akwai kuma wasu branches ɗin. So kowanne akwai waɗanda suke kula da guraren. Saboda haka a nan alal aƙalla akwai yara sun kai kamar mutum 15 waɗanda suke a ɓangaren harkar jallabiyar waɗanda gaba ɗaya muke tafi kantar da harkar da ni da su. To kamar yadda ka sani yawanci mutane su fahimtar su kamar jallabiya duk in ka ganta kamar daga Saudiya ne. Kusan hakan ne, kusan Saudiya su ne usul saboda kusan kamar yanayi ne na mutanen can. Kamar kai Bahaushe hartun da wando da babbar riga baka da kayan da ya fi shi. To su ma haka zalika kamar mutanen Saudiya ba su da kayan da ya wuce jallabiya. To sai ake tunanin kamar daga iya Saudiya ake ka jallabiya amma ba haka ba ne. Ana kawowa daga Saudiyar amma ana kawowa a China, ana kawowa a Morocco tunda za ka riƙa ji haka ko ba sana'ar ka bace ba ana cewa akwai jallabiya 'yar Morocco. Sannan ana kawowa daga Dubai. Ita ta Dubai ana kiranta da suna Emirati saboda kamar sunan wani ƙabila ne na ƙasar Dubai ɗin. Emirati haka.
su suke yawan sa wannan rigar, to sai aka laƙaya mata sunan wannan ƙabilar ta Dubai ake cewa rigar Emirati. So akwai kuma wanda ake kawowa daga China. Su China su kuma sun yi shura duk abin da ka kai musu ka ce kana son su yi maka to za su yi maka da kwalitinsa da waye. To yanzu kusan ƙarfin harkar ma ta fi ƙarfi a China, tunda kuma ita in ka je duk yanda kake so a maka za a yanzu misali akwai rigar ma da na yi ta da sunana, amma ban sa sunana complete muslim ba saboda sunana kaga kamar suna ne da ya shafi kamar sunan addini. Idan ka sa shi muslim wani zai misinterpreting ɗin sunan ya tunanin kamar kana danganta abin da addininka. Sai na yi abbreviating sunana na batta MSL saboda sunan ya ƙara watsuwa haka. To ita tsarin China kenan. Sannan ana kawowa daga India. Yawanci za ka riƙa ganin kayan India haka waɗanda suke masu ƙyalƙyalin nan, to duk muna sa su a cikin nau'in kayan jallabiya tunda yawanci duk muna sai da irinsu. Kusan dai wannan su ne manyan ƙasashen da aka fi yin jallabiya: Saudiya, China, Morocco, India. Kuma kamar yadda ka tambaye ni cewa suna da suna, suna da suna. Yawanci tunda ba ni kaɗai nake kawowa ba, akwai waɗanda suke iyayen gidanmu manyan kamfanonuwa kamar SDU, shi wannan kamfanin ɗan uwan mahaifin nawa ne Alhaji Salisu Umar Garin Gabas, Allah ya ji kansa da gafara, wanda shi ya koya mana harkar. Ka gani SDU Salisu Dogo Umar, so tana zuwa da wannan sunan wanda kana gani ka san na kamfanin sa ne. Akwai kamar MTC, ka gane mai hula trading company, shi ma wani kamfanin baban abokina ne, shi ma kana gani ka san cewa kayansa ne. Akwai irin su NBY Nura Bala Yalwa, akwai irin na Yusuf Bala, shi ma duk suna irin nasu, da sauran su waɗanda suke abin nan duk dai akan differentiating ɗin kowa da kamfaninsa in ya kawo sai buga logo ɗin a jikin jallabiyar don kasancewa shi ya kawo. Kamar yadda na baka misali ni MSL, kowa yana son ta kawai direct wajena zai zo ya san sunana ne a kai. To na ga kenan mafi akasarin kayan duk daga waje kuke siyan su. Gaskiya ne. To ya batun canjin kuɗi, shin ana iya yin harkar kuma har a samu wani abu duk da wannan canji da ake ta samu na kuɗi musamman dala? Gaskiya ne. Ka san duk yanda mutum ya samu kansa a harkar kasuwanci, to a haka zai yi haƙuri. Shi yasa muke kira ita kanta gwamnatin ƙasarmu ta zo ta tallafa ta shiga wannan harkar ta jallabiya, tunda harka ce wanda teloli za su iya samun, za su ci abinci a cikinta. Ka fahimce ni? Sannan kuma kai kanka da kake odar za ka buɗe kamar ƙaramin kamfani. To maimakon ya zamto cewa gaba ɗaya ko da material ɗin ne mu riƙa siyowa daga can, nan kuma a zo gwamnati ta shigo cikin al'amarin don a ƙara, tunda yanzu ka ga jallabiyoyin da nake siyarwa alal aƙalla ba a ƙasar ba, in ka je wata ƙasa ka siyo za ka ba wa mutanen ƙasar da yawa aikin yi. Amma yanzu idan misali kamar a ƙasarka ka kawo material ɗin zaɗinka, kaga ka ƙara ba wa 'yan ƙasarka aikin yi. To muna son support na gwamnati, kuma kaga dalar ita ma challenging ɗin da ka faɗa na exchange rate ɗin na dalar ya muke siyo kaya. Kaga in iya material ɗin za mu siyo a ɗinka a nan, kaga wasu abubuwan a nan za mu nema. To saboda haka gaskiya mukan sha wahala, duk da dai gaskiya da ƙarshe ka san irin wayannan abubuwan akan me siye yake karewa. Tunda duk yanda ka siyo kaya sai ka yi lissafi, nawa kai canji, nawa ka siyo, nawa kai biya kuɗin clearance, nawa kai kaza, sannan kuma kai kuma menene naka. Amma duk yanda harkar ta samu, in dala ta yi tsada dole kaya za su ƙara tsada. Idan dala ta yi sauƙi mu rage wa kaya farashi, a haka ake yin harkar. To ƙalubale da aka fuskanta gaskiya alhamdulillahi an haɗu da su, amma kuma idan ka kwatanta da nasarorin da ake samu za ka iya cewa ƙalubalen kaɗan ne. Na farko sanin kowa ne inda mazaunin Kano ne, akwai wata gagarumar gobara da aka taɓa yi a kantin kwari wanda ta lamushe dukiyoyi da yawa, waɗanda wasu tun daga nan gurin ma ba su koma yanda suke ba. Saboda haka kaga wannan ƙalubale ne. Sannan kuma akwai ƙalubale na mutum ya yi odar kayansa yana fargaba, wani lokacin kayanka ya zo Legas, daga Legas ya zo hannunka, sai kaga kwastam ma ya zo nan Kano kafin a sakan maka kayan, a ce ko kwastam ba su saki kayan ba, ko kuma ana irin da yawa nan abubuwan fargabar kan kayan shi kansa, tunda duk wanda ya oda, duk ɗan oda da ka sani in ya siyo kaya
baya samun cikakkiyar nutsuwa sai kayan ya zo hannunsa, tunda akwai waɗanda ta taɓa faruwa a kansu ma aka rasa kayan, kuma ba wai kayan laifi ba ne ba laifi aka samu a ciki ba, kawai dai kamar yadda kake magana kalubale ne ya ratsa da su na harkoki na gwagwarmaya ta kasuwanci. So akwai irin wannan da sauran kalubale nan da can da ba za a rasa ba, amma dai wannan dai babban kalubalen da muke fuskanta shine yanayin shigowar kayan, fargaba da tsadar kuɗin kiliyarin, da yanzu idan ka kawo kaya to ka san gaba idan wani kayan naka zai ƙara shigowa, kuɗin da za ka biya na kiliyarin sai yafi wanda ka biya a baya. To alhamdulillah kusan ba abin da za a yi wa Allah sai godiya. Nasara ba za ta ƙirgu ba, tunda an ci an sha an yi aure, duk wani abu da ɗan adam yake samun rayuwa mustada'ar rayuwa wanda zai godiya ga ubangijinsa an same ta sanadiyar harkar nan. An shiga duniya inda ma mutum bai taɓa tunanin zai je ba. Ni tun da nake a yaren tata idan ka ce mun zan hau jirgin sama sai in ga to ta ya zan hau shi, amma ta sanadiyar wannan harkar na je kamar yadda na gaya ma Dubai, ba zan iya ce ma ga adadin da na je ba. Na ma taɓa zama a garin wata 3. Na je China, na je Saudiya, ita ma Saudiya kusan kamar gida ce, kuma Allah ne ya kai mu kuma ta sanadiyar wannan harkar da ake yi. So idan na ce zan tsaya in lissafa maka nasarori da aka samu, to sai program ɗin ma gabaki ɗaya sai ya tafi akan maganar nasarori. Wannan dai kaɗan kenan daga cikin nasarorin da aka samu, ba abin da ba a samu ba alhamdulillah. To abin da nake son in ba wa 'yan uwana matasa shawara shine duk abin da kai haƙuri, abin da Bahaushe yake cewa haƙuri mai sa a tadda rabo. To duk abin da kai haƙuri, in dai rabonka ne wannan abin, in dai rabonka ne wannan abin, to wallahi tallahi za ka same shi. Kuma malamai suna cewa duk abin da ka same shi ta gaggawa ta hanyar haramun, to in kai haƙuri ta hanyar halal ma zai zo ma, tun da rabonka ne wannan abin nan ɗin. So abin da nake ba 'yan uwana matasa shawara shine dukkanin abin da aka sa gaba mutum ya ɗau wannan abin da gaske yana son zai yi. Kamar yadda na baka tarihi na a baya, ni ba wani abu da nake sha'awa a rayuwata illa in zamto hamshakin ɗan kasuwa. To alhamdulillah ga hanya nan dai an ɗauko, ba a san kuma daga nan ina za a tsaya ba. To ta wannan nake so 'yan uwana matasa su ma su riƙa yin haƙuri, su riƙa bin abu daki-daki, kar su riƙa raina sana'a. Ba wanda zai tashi lokaci ɗaya kawai ya gan shi lokaci ɗaya ya zama abin da yake so ya zama. Kamar yadda ka san lokacin da ka fito daga cikin mahaifiyarka, ba kana fitowa ka ce a maka aure aka maka ba, sai da ka zo ka koyi kwanciya ma sai an gyara ma yadda za ka yi zama rarrafe har ka zo ka samu kanka a matsayin da ka samu kanka. To shi ma kasuwanci rainansa ake. Za ka fara da ƙaramar sana'a, wata za ka yi wannan, za ka yi wannan, daga baya kuma wacce ka ga ka fi fikira a kai ko kuma Allah ya kaddara ita ce cin abincin ka yake kai, to sai ka ci gaba da inganta ta, ya zamto ka yi shura a kanta. Duk abin da aka zo aka nema a ɓangaren ka, in gyara kake, ya zamto duk abin da aka zo ɓangaren ka iya. Idan yanzu misali ni da nake sai da jallabiya, to ya zamto duk irin nau'in jallabiyar da aka zo ana nema a wajena, duk inda take zan je zan nemo ta zan kawo. Saboda me? Saboda in farantawa masu siya a wajena, kuma in yi shura akan wannan abun, domin in kai ga gaci akan abin da nake son in kai. Wannan shine a takaice shawarar da zan bayar. Babban saƙon da nake da shi shine ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma sannan ina son in yi amfani da wannan dama in gaya wa masu kallon mu da sauraron mu cewa muna nan a cikin gidan gwamnan Maraɗi, a kusa da First Bank nan cikin kantin Kwari. Duk wanda yake son zai ga waɗannan kayayyakin namu da muka tallata, ya zo insha Allah. In dai jallabiya ce za mu share wa mutum kukansa. Duk wacce yake so daga duk inda take a nahiyar duniya, insha Allah idan ya zo zai ga fiye da abin da yake tunanin zai gani. Wannan shine sakona na ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So